Labari da ɗumi-ɗuminsa a filin kasar gumin ɗan ta'addan da ya ɗau tsawon shekara 30 a dajin Zamfara yana zalunta al'umma wajen kama dabbobi da kuma kama al'umma da sa musu kuɗin fansa tare da fashin daji ya tono mai suna Gutige. Kamar yadda al'umma suka sani Gutige, kamar yadda za mu sako muku wani bidiyo a daidai wani lokaci, ya kasance ɗaya daga cikin kasurgumin 'yan ta'addan da suka daɗe suna damun al'umma a yankin Zamfara, wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan wato yaran dogo gide. Kamar yadda idan al'umma suna bibiyar wannan tasha tamu a sati biyun da ya gabata ne muka muku bidiyon wato yadda aka kashe shugaban na 'yan ta'addan da ke damun yankin sabon birni a wato jihar Zamfara a jihar Sokoto mai suna wato dogo gide. Haka zalika wato wannan bawan Allah kasar kuma dan ta'adda zamu sako muku wannan bidiyo nashi a daidai wannan lokaci ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan yaran wato dogo gide mai suna Gutige. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya kasance yana yawan bibiya da kuma tsantseni da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da maganin 'yan ta'addan da suke damun arewacin Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ita ce ta samu damar da kuma wato sa'a akan wani dan ta'adda a daidai lokacin da ta kamo shi a daidai wannan lokaci. Za mu sauko muku wannan bidiyo a daidai wannan lokaci ko kalla domin ku an ce magana daga bakin mai ita ta fi daɗi. Kafin mu kai suka sako muku wannan bidiyo muna buƙatar da Allah da Annabi waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba su daure su dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyo mu a wannan tasha ta mai albarka da suna fuskar arewa a kowane irin lokaci. Ga dai wannan bidiyo a daidai wannan lokaci za mu sako muku shi ku kalla, amma da Allah da Annabi ga duk wanda ya ziyarci wannan tasha tamu muna buƙatar da ku dole ku kallaci wannan bidiyo har ƙarshe domin ku tabbatar da irin saƙon da ake so a isar. Ga dai wannan bidiyo ku kalla. Za ku kai kuku 200? Illa ma muna iya haura. Za ku iya wuce 200? To karfe bindiga fa? To bindiga gila ba mu da su 150. Za su kai 150? To yanzu kai kutuka akalla ba a kasar ba ka kashe mutum nawa ne? Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? A'a gani na fara dai. Da farawa? Kana dan shekara 35 ka fara? Kaman bindigu su zo. Wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane ya garkuwa da su da domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubinsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu 1000 ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraron mu bayani. Ya sunanka? Ka buɗe baki Alhaji Surajo. Surajo. Surajowa? Surajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya maka? Wani suna ake gaya maka? Kutuka. Ni dai ba ta baka mata. Sai yanzu. To me ya faru? Lokaci ne ya riga. Lokaci ne ya riga yi. Saboda al'amura ne dai ga suna suka zo daban-daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun sani kuma sabani ne da Allah. Amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru. Abinda ban taba gani ba. Amma muna roƙon Allah tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu. A wace daba kake? Sani Mahudinge. Ka buɗe bakinka. Sani Mahudinge. Sani Mahudinge. Shine shugaban ku? Shine. To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karan kuma ba. Muna da tare. Yara nawa ne a ƙarƙashin ka? Muna da tare. A wurin sa? Ni. To kai ne mataimakin shi? To shi ma din Allah da zai zo hannu. To Allah ya yarda. Yasa ba taba kama ka ba. To hali yau da gobe ko. Yanzu yara nawa ne a karkashin ku? Akalla za ku kai kuku nawa a cikin daji? Yaran mu suna da yawa. Za ku kai kuku 200? Illa ma muna iya haura. Za ku iya wuce 200? To karfe bindiga ba? To bindiga gila ba mu da su 150. Za su kai 150? To yanzu kai kutuka akalla ba a kasar ba ka kashe mutum nawa ne? Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? A'a gari na fara dai. Da farawa? Kana dan shekara 35 ka fara? Kamun bindigu su zo. Ba a taba kama shi ba sai wannan karam. To
yanzu kidnapping a'a shekararsa 50. Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane dinnan akalla ba kasar ba ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa? To gaskiya ban iya gane saboda a'a ka ɗan yi mana abun nan na da yawa. Za su kai 100? To wanda ya gane ko su kai ko ba za su kai. Wanda aka kashe fa? Wanda kuka shiga akalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack. Su ma duka ban ya gane saboda abun nan yana da yawa kuma abun yana da yawa. To yanzu me zaka ce yanzu da ƴan uwanka irin ka da suke irin wannan ta'addanci? Su Sani yanzu me wannan sako zaka tura musu? To yanzu ni roƙon da nake musu ubangiji Allah ya shirya musu da mu da su dawo hanyar gaskiya saboda an samu hanyar tsaro ta riga ta fara inganta. Kana ganin akwai riba? Ina ganin akwai riba a cikin wannan sana'a. Ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda suna tafiya kuma ina ganin. Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani? A yanzu akwai riba a cikin ta? Yanzu da ina ga kamar akwai amma yanzu haka da aka zo da nan haka ba ta da amfani. Ba ta da amfani saboda ka zo hannu? To yanzu akalla gidanka nawa? Gidajenka nawa? Ni gidana guda. A'a gonakinka fa? Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne. Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana me ka mallaka yanzu me ya riba ka a cikin wannan sana'a? Gonaki yanzu ni ai gonaki kaga yanzu ba noma muke ba. Sai ma dai can cikin saboda ba su noma gari. Kana da su? Dai can cikin daji. To yanzu me ka saya irin kudin kidnapping nan? Nan za mu iba. Sai aka je ni mana. Irin kudin kidnapping nan da kuke karba miliyan 500 miliyan 200 kai naka kudin suna ina? To ai ka san abu ne na halin da kullum kuma akwai bukatu. Kuma ka san bukatun nan ra'ayoyi ne da dama abubuwan ma da baka tunani kana iya zuwa ka yi su saboda kudi ne ga su nan dai kana ga inda ka tashi lafiya. Kana ajiye a banki? Kana ajiye a banki? Ni ban taba ajiye a banki. Sai a ina kake boye kudin ka? Dai a gida. Can daji. To yanzu nage tun da daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nage. To ai gaskiya zan hidi maka. Nagenka guda nawa ce? To ni yanzu nage wajen. Za ka yi kafa nawa? Wajen nage yanzu ne ban da su. Saboda an kore su. Yan uwanmu. Amma dalilin kama ka wani tsoho fa aka kore wa nage. Kuma ya ganka ya nuna ka ce kai ka sace masa. Ai ba nage ba ne. Menene? Sanun huda ne guda uku. To saniyar huda dai ai saniya ce. Sanun to amma dai wajen nage. Yaran ka suka kora ko wasu ba? A can dai abokan wani sama tun da ka san ai ha babba ha karami ne. To ha babba ha karami. To mun gode. Ai ya faɗa. Ya ce sun fi 250. A dabar su a cikin daji. Ai wuri ne. Wuri ne. Da ai mu daban magatan nan mu da sani ba dige wannan wadannan lissa wancan kawai sai ne su daban. Masu sauraro a nan ne dai muka kawo muku 'yan takaitattun labaran da kuka ji bayani kai tsaye daga bakinsa. Masu sauraro abin tambayar a nan shine wani irin hukunci ya dace a yanke ma wannan kasuwar guman dan bandigan dan ta'addan kamar yadda kuka ji irin bayanan da ya zazzuntuka daga bakinsa. Shin idan kai ne ko kuma idan ke ce wani irin hukunci ya kamata a ce cewa za a yanke masa? Masu sauraro muna so mu ji daga gare ku bayyana mana naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyo namu. Kar ku manta da danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa.